sani akwai tausayi. Arewa Youth Mandate ta Ga tausayin marayu zawarawa dukkanin tsawon zamani. mai taimako gurin al'umma. Rinta ne kawai taimakon matasan arewaci 'yan ƙasa. Ga ƙungiyar matasan arewaci. Za ka yo hirin takara ka zo ga arewa ɗan ƙasa. Arewa na kiran 'yan ƙasa ku taho mu je ga baki ɗaya. Ga ƙungiyar da ke taimako matasa a duka Najeriya. Arewa Youth Mandate ake faɗi sai ku zo mu yo dandazo. Ba kage ko zuga zan yi ba domin duk idanuwa sun gani. Arewa Youth Mandate ta Ita za ta baka duk tallafi idan ka iyo hirin gaskiya. mai taimako gurin al'umma. Za ta taimaka wa matasa miyo shiri na yin juriya. Ga ƙungiyar matasan arewaci. Arewa Youth Mandate mun gode mun yaba a Najeriya. Arewa na kiran 'yan ƙasa ku taho mu je ga baki ɗaya. Ga ƙungiyar da ke taimako matasa a duka Najeriya. Arewa Youth Mandate ake faɗi sai ku zo mu yo dandazo. Mai gaisuwa gurin al'umma manyan manan cikin kungiya. Arewa Youth Mandate ta Alhaji Ibrahim Yunus kayo ɗawainiyar kungiya. mai taimako gurin al'umma. Babban uba ka ja ɗan mara Allahu zai ma kariya. Ga ƙungiyar matasan arewaci. Ya haya Umaru kake balansi ka rike gaskiya. Arewa na kiran 'yan ƙasa ku taho mu je ga baki ɗaya. Ga ƙungiyar da ke taimako matasa a duka Najeriya. Arewa Youth Mandate ake faɗi sai ku zo mu yo dandazo. Ibrahim Allo na jinjina garin kura mun rike gaskiya. Arewa Youth Mandate ta Comrade Zubairu na jinjina jigawa arewa Najeriya. mai taimako gurin al'umma. Baba Adamu na san da kai dattijan mu cikin kungiya. Arewa Youth Mandate ta Sarki Fulama na na uban kungiya muna godiya. mai taimako gurin al'umma. Na gaida ke woman leaders zuwa ko kikin rike gaskiya. Arewa Youth Mandate ta Raka ni zana je Zamfara Hussein Aliyu yana gaskiya. mai taimako gurin al'umma. Garin kogi bana koma zuwa sai inda kai fa mai gaskiya. Arewa Youth Mandate ta Sai da ciyaman Awwal Ahmad dan kura ya rike gaskiya. mai taimako gurin al'umma. Sannan sakatare namu Muhammad Kasan na mai gaskiya. Arewa Youth Mandate ta Coordinator cikin jihar Yobe Hajiya Rabi ta rike gaskiya. mai taimako gurin al'umma. Ciyaman Arewa Youth Mandate na jihar Yobe babu tankiya. Ga ƙungiyar matasan arewaci. Dan Hassan hine suna na kunji na batun kungiya. Arewa na kiran 'yan ƙasa ku taho mu je ga baki ɗaya. Ga ƙungiyar da ke taimako matasa a duka Najeriya. Arewa Youth Mandate ake faɗi sai ku zo mu yo dandazo. Arewa na kiran 'yan ƙasa ku taho mu zo ga baki ɗaya. Ga kungiyar da ke taimakon matasa a duka Najeriya. Arewa Youth Mandate ake faɗi sai ku zo mu yo dandazo. Arewa na kiran 'yan ƙasa ku taho mu je ga baki ɗaya. Ga ƙungiyar da ke taimako matasa a duka Najeriya. Arewa Youth Mandate ake faɗi sai ku zo mu yo dandazo. Kuna sauraron wannan waka daga bakin Malam Hassan Fasihi yan guru jihar Yobe. M Hassan Director 0703168148. Arewa Youth Mandate ake faɗi sai ku zo mu yo dandazo. Ita kungiyar Arewa Youth Mandate mun sani akwai tausayi. Arewa Youth Mandate ta Ga tausayin marayu zawarawa dukkanin tsawon zamani. mai taimako gurin al'umma. Rinta ne kawai taimakon matasan arewaci 'yan ƙasa. Ga ƙungiyar matasan arewaci. Za ka yo hirin takara ka zo ga arewa Youth ɗan ƙasa. Arewa na kiran 'yan ƙasa ku taho mu je ga baki ɗaya. Ga ƙungiyar da ke taimako matasa a duka Najeriya. Arewa Youth Mandate ake faɗi sai ku zo mu yo dandazo. Ba kage ko zuga zan yi ba domin duk idanuwa sun gani. Arewa Youth Mandate ta Ita za ta baka duk tallafi idan ka iyo hirin gaskiya. mai taimako gurin al'umma. Za ta taimaka wa matasa miyo shiri na yin juriya.
gode mun yaba ana